Masu kallon mu na ce ba, za ku iya samun dukkanin fina-finan da suke fitowa a duk sati a cikin tsarin VIP India Hausa a cikin group ɗinmu na Telegram wanda ake biyan kuɗi duk wata. Muna magana ne akan dukkanin fina-finan da suke fitowa duk sati da kamfanin Algaita, Sultan, Hausa da sauran kamfanin Fassarar. Kar ku manta dai tsari ne da ake biyan kuɗi wanda muke kiran shi da suna VIP India Hausa. Sannan kuma muna tura fina-finai guda ɗaya, duk guda ɗaya mukan tura shi a 200 ne. Kuna iya mana magana ta Hausa ko ta Telegram wanda yake kuna iya mana magana kai tsaye a namban mu 081 49 61 0055 ko kuma ɗayan namban namu 070 66 41 91 99. Ga wanda suke kasashen waje, wato kuna iya cire sifilin farko sai ku saka wayannan lambobin da muka lissafo, sai ku sa +234 wato lambar nan Najeriya kenan. Kuna iya mana magana kai tsaye ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani na wato sunana Ibrahim Salisu, wanda yake ɗaya ne daga cikin ma'aikacin wannan tasha mai albarka na VIP India Hausa, wanda yake sanin kanku ne akwai fina-finai da suke fitowa da sati wanda yake kuma mukan tura su a cikin group ɗinmu na VIP India Hausa wanda yake a Telegram. Kar ku manta da za ku yi samun dukkanin fina-finan da suke fitowa da sati daga kamfanin Algaita, kamfanin Sultan, Hausa da sauran kamfanin kan da suke fassara a cikin wannan tsarin namu na VIP India Hausa. Dukkanin fina-finan da suke fitowa da sati za ku iya samun su kai tsaye, za ku iya yin downloading, za kuma ku iya kallon su kai tsaye a cikin wayanku kamar yadda kuke kallo a YouTube, wanda yake tsari ne dai da ake biyan kuɗi. Sannan kuma idan mutum ba zai iya shiga na dukkanin wata ba, mukan tura fina-finai guda ɗaya, fim guda ɗaya. Misali kamar akwai nau'in fim ɗin da kake so, kana yi mana magana, insha Allah mu kuma za mu tura maka idan ka biya kuɗi naira 200 kuɗin nan Najeriya. Sannan kuma idan kuna neman wani ƙarin bayani da ya shafi wannan tsari ne VIP India Hausa, kai tsaye kuna iya mana magana ta WhatsApp a wayannan lambobin namu kamar haka. Sannan kuma ga wanda suke da korafi ko kuma suke da wani shawara ko kuma suke da wani magana, kai tsaye za ku yi mana magana da dai ta wannan lambobin namu. Kar ku manta dai da lambar namu, wato shine 081 49 61 0055. Bari faɗi da Hausa. Yawa 089610055. Kuna iya mana magana kuma a ɗayan lambar namu, wato 07066419199. Sannan kuma wanda suke kasashen waje, kuna iya cire wato 0 na farko sai ku sa alaman tarawa 2 3 4, sannan sai wayannan lambobi din, misali kamar 8149610055. Yau idan kuka sa wannan lambar kai tsaye kuna iya mana magana, insha Allah mu kuma za mu ba ku ansa. Duk da yake wani zubin mutane ko sakonni suna mana yawa ta WhatsApp da Telegram, amma idan kuka yi haƙuri, insha Allah za mu ba ku ansa kuma za mu saurare ku da sauransu. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Kada ku manta kuna iya shiga cikin wannan tsarin na VIP India Hausa. Sannan kuma dukkanin fina-finan da kuke so kuna iya mana magana kai tsaye. Mukan tura fina-finai guda ɗaya kenan da yake akan kuɗi naira 200. Haka ni na ganin kuma mutum ya shiga cikin tsarin VIP India Hausa, duk da yake dai kuma ra'ayi ko yawa ra'ayi shan koko da yawa. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Kuna iya mana magana domin shiga cikin wannan tsari na VIP India Hausa. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu.